fannona guda biyu na ilimin arabiya, wato ilimin nahwu da sarfu, wanda sarfu shi ya fi yawa cikin shi, amma kuma akwai sirke na nahwu a ciki. In ba manta ba mun tsaya ne a babu da ke mana bayani akan shi in aka ce ad-damir, shi damiri ne yake nufi. Kalma ta damiri, kalma ta damir, ad-damir, idan aka ce ad-damir ba komai ake nufi ba face wakilin suna, bi ma'ana abin da zai wakilci sunan mutum a lokacin da babu sunan mutum, sai shi ya zo ya tsaya a makofin sunan mutum. A takaice damiri yana takaita maka yawan ambaton sunaye masu yawa, sai takaice su damiri wakilin sunan sai ya tsaya kalma kwara daya sai ya maye gurbin gaba daya wa'annan sunayen. Yanzu misali, sunana Abubakar Musa Sharif, so idan zan yi amfani da damiri, da cikin fa'idan damiri daga na ce ana, daga na ce ana shi kenan ne, yanzu kalmar anan nan ya maye gurbin Abubakar Musa Sharif. Wannan daga cikin fa'ida kenan na damiri. To damiri wajibi ne ga ɗalibin da yake so ya iya larabci, ya iya juya ta a lokacin da ya so da san da ya so. Wajibi ne ya san yadda zai rinda jujjuya sai ya san ma'anan shi, ya san kuma ayyukan shi. Don haka damiri baya nuni kan komai a larabci face ya yi ma nuni ishara akan cewa wannan kalmar an tsuke ta, an tattare ta, an yi somarinta, an taƙaice ta. Kamar misalin da na baku, misali a ce Abubakar Musa Sharif, ko kuma Abubakar Musa Sharif. Daga na ce ana, yanzu ana ta shanye wa'innan sunayen gaba daya, wanda daga cikin fa'idan damiri ke. Don haka damiri a gidan larabci ya kasu gida uku. Akwai damiri wanda yake na mutakallim mai magana, akwai mukhatab wanda shi ke sauraron mai magana yadda mai magana ke yi, akwai kuma ghaib wanda bayanin ko kuma yana wurin amma maganan ba a fuskantar da ita zuwa gare shi kai tsaye. Yanzu misali, ni da nake magana yanzu ni ne damirul mutakallim, ko masu sauraro na ko ake cewa damirul mukhatab, wanda nake ba ku labari a kan shi ko a kansu, sawabin suna nan ko ba su nan, su ake ce ma damirul ghaib, wato damirul ghaiba, wa'inda ba su nan ko wa'inda ba da su ake fuskantar da magana ba. Don haka jumlan damiri adadin shi guda 12 ne, dukan 12 ne. To 12 ne aka kasa su gida ukun nan. Akwai mutakallim, gida na biyu akwai mukhatab, na uku akwai ghaib. Al-mutakallim da al-mukhatab da al-ghaib. Al-mutakallim guda biyu suka shiga ciki, daga ni ana sai nahnu. Za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya insha Allah, mu ga yadda ake jujjuya su a zamanin nan a tenses da ake bukata a larabci. Sai ragowar guda 5 a nan wurin, akwai anta masu karewa da tabun anta, akwai anti, akwai antuma, sannan antum, sai na ƙarshen su antunna. 1 2 3 4 5. Sai 'yan gidan ghaib wa'anda ake labari a kansu ko kuma ba sa wurin, su ne suka hada da huwa, masu haɗin hawa dinnan, huwa, hiya, huma, hum, hunna. In ka irga su duka a jumlace 12 ne. 2 a nan gidan su ne 'yan gidan masu magana ana saurare, 5 a nan masu saurare kenan, 5 a nan shi ma a gidan ghaib, bi ma'ana waɗanda ake magana a kansu ko ba sa wurin.
don haka domiri kama manta maka ce shine abinda ma yukna bihi anil mutakallimi aw al mukhatab aw al ghaib. Domiri shine dukkan abinda za a yi kinaya da shi dan nuni zuwa ga mai magana ko mai saurare ko wanda baya nan. Ko mun ce domiri wani short form ne na faɗin ababe masu yawa sai a takaice sai ya zama wani abu kwara daya. Haga at least kafin mutum ya tsaya jiran ka faɗi sunaye da yawa daga ya ce mu, yanzu akwai mutane guda 50 a nan, kafin a ce inda babu domiri da kowa sai ya ambata sunan shi na a bada labarin da muke so mu bada a kan. Amma da zarar muka ce mu nahnu mu, yanzu shi kenan kalmar nahnu nan ya takaice ma mai saurare abin da ake so a isa, cewa da ni da wani mu adadi kazan nan mu ne abin fuskantar da magana. Don haka abu na gaba shine shi domiri a gidan sarfu yana aiki, sannan a gidan nahwu yana aiki. Mun ce littafin yana koyar da mu ne bangarora guda biyu, sarfu da nahwu. Saboda a cikin kalmar larabci ya kamata ɗalibi mubtadi ya fara gane ma cewa a ina nahwu take aiki, a ina sarfu take aiki, wanda abu ne mai sauki. In muka ɗauki kalma kwara ɗaya za mu iya fahimtar haka. Yanzu misali da muka ɗauki kalmar januba, wanda aka kawo a cikin misalin littafin januba. Yanzu kalmar januba an tambaye ka ina aikin sarfu a nan wurin, sai ka ce tsakiyar nan, period. Ina aikin nahwu a nan, tsakiyar nan. Wannan wasalin tsakiyar shine aikin sarfu, aikin sarfu kenan. Januba shi fa nahwu ina aiki, sai ka ce wannan wasalin ƙarshen kenan. Nahwu shi yana lura da wasalin ƙarshen kalma, shi ko sarfun yana lura ne da juyawan kalma a tsakiyanta. Ta hanyar amfani da tsakiya ake gane sarfu, ta hanyar amfani da wasalin ƙarshe ake gane wannan nahwu ce. Kuma za ka ga ma'ana ta canza gwargwadon ma'anin kowanne na nahwu da sarfu. Kalma ɗaya a larabci ababe guda biyu suna aiki cikin shi, da nahwu da sarfu. Sarfin wannan kalmar shine wasalin tsakiyar kalma, tun daga jim ga nun ga ba, wacce ce a tsakiya nun. To wasalin nun din nan, harfin nun, ita take maka nuni zuwa ga aikin sarfu a cikin kalmar nan. Ita ko kalmar bawun ta ce a ƙarshe ana, to nahwu ita kuma tana ma bayanin wasalin da ya kamata wasalin kalma, harafin ƙarshen kalma ya ɗauka. Don haka wannan shine misali bayyananne a fili da zai nuna maka aikin nahwu da sarfu a cikin kalma kwana daya. Januba yanzu wasalin damman nan da ta ɗauka shi ke nuna maka